soyayya ruru a dauraya. Autar mata zuci ke ta kaburi ruwa da ruru madubina linzami na kijani. Nazarin zuci don ke inganci in nai kuka sanadin so da hukunci amshi igiyar kauna sai kirke da mutunci yarda na ga mai kanki farar zuci ki gairi. Shi da rike da muhimmi lamara zanyo gunki na samu makami a cikin birnin so matakin musurumi shaidar zuci da ke baki yarda na samu sukuni. Raina ya samu salama ko akwatance ke na saka daga dama ita sunnar sanki ko na yi bani na dama zuciya ke da ɗagaida ki amsa ki mata nuni. Sarautar mata rawar ya ta kamala mai kyan sura samun ki da Allah da mun rahama ya bani ya ta misala ruru kwarai fa ina son ki alkawar ki gare ni. Samun yar tarbiya mai tausayi na ga kyawu na tafiya sannan ta yi riko da addini kan niyya kusa ne ya mai kunya ce kamar ta nake muku nuni. Autar mata